Assalamu alaikum, hello friends. To a wannan tutorial din mun zo ne domin mu koya muku yadda za ku yi rage shan data a WhatsApp. Kusan za ku ga wani ya bai da data amma yana so ya bidiyo call da dan uwan shi. To amma ya iya data shi ba ƙarfi. To a wannan tutorial din zan koya maka yadda aka rage shan data. To da fara dai za ka zo ka shiga WhatsApp ɗinka. Ina amfani da business ne. Ka shigo WhatsApp ɗinka sai ka zo inda wayannan ɗigo-ɗigon guda uku suke hakan su wayannan ɗigo-ɗigon guda uku wanda ne na cancel ɗin na, to su za ka taɓa in ka tashi. To yanzu na taɓa su sai ka zo nan gwara nan inda aka sa wannan setting ɗin, kun gan shi inda ka sa setting, inda ya nemi wannan tick ɗin bai hito ba. Now setting yawa nan ku shigo setting sai ku zo ku yi ƙasa. Za ku ga guri inda aka sa wannan storage and data, kun gani? To sai ka taba shi. Daga nan kuma za ka zo inda nan in kuka duba ku ga inda aka wannan an sa useless data for calls, to za ka zo kunna shi. To daga nan ka rage shan datar ka. Ina kuma kuskure na Allah nuna mun. Muna jiran command. To nagode.